Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato mutane suna ban mamaki, especially mutanen da ba su taɓa shiga gwagwarmaya ta soyayya a rayuwa ba. Domin ita soyayya da kake kallonta wata aba ce wacce kusan idan mutum ya shige ta, aba ce wacce take da haɗarin gaske. Idan ba ka da iliminta ko ba ka taɓa shiga ba ko ba ka taɓa yin wani mu'amala na soyayya ba, ba za ma ka taɓa sanin ya soyayya take ba. So, don haka abin da Rakiya Musa ta yi da suka yi program da Hadiza Gabon, zafin soyayyar da take yi, zafin soyayyar da ya taɓa ta, shi ne abin da ya sa ta fito take wannan maganar. Wanda accidentally ita soyayya takan iya kashe mutum. Mutum yakan iya rasa ransa a kan soyayya, kuma yakan iya mutuwa, yakan iya rasa wani ɓari ma na jikinsa. Domin lokacin da za ka dinga fitowa kana faɗar abubuwan da suka faru game da kai a soyayya, wani sa'in ma ba za ka san kana faɗarsu ba. Ni ban ga laifinta ba, kuma ban ga cewar ba ta yi daidai ba. Ra'ayinta ko kuma abin da yake taɓa mata rai take faɗa. Kuma yadda mutane za ku kalla ku tausaya wa baiwar Allah nan, take maganar cewa idan saurayi ma ya zo wajenta, ta nemi masa kallon wancan abun ko wancan mutumin. Kuma ita babban abin da yake damunta a rai, ya za ta yi aure ta zauna da wani. Ka ga wannan a soyayya za mu iya kiransa da cutarwa. Cutarwa ce wannan a soyayya. Ni na jima da tunanin cewa zan iya zama da macen da ba na so in har tana so na. Ai ba laifi ba ne. Ita mace ita ce ba ta iya zama da mijin da ba ta so, ko da a ce mijin iya son ta. To don haka ya kamata al'umma su yi wa Rakiya Musa adalci. Kuma baiwar Allah nan, ni tun ina ƙarami na san waƙoƙi irin na mahaifinta. Fitaccen mawaƙi ne sosai. Kuma idan kana jin waƙoƙinsa za ka san cewa mutum ne mai ilimi. Saboda idan kana jin yaren da yake amfani da shi a waƙa kenan. Amma ina so al'umma su gane cewar soyayya aba ce wacce take daban da mu'amala. Soyayya aba ce wacce take daban da tafiya ta rayuwa. Soyayya aba ce wacce take daban da irin zamantakewar da za ka yi da mutane. Domin soyayya ta ƙunshi abubuwa da dama. Ta ƙunshi abubuwa da dama. Me yasa mace za ka ga mai arziki zai fito mata, amma ta ce ba ta son sa, talaka take buƙata domin me soyayya ce ta sa wannan. To ya kamata a dinga mata yi adalci. Ko ma wane ne shi idan buƙata ake a samar da maslaha na rayuwa, shi ma ya fito ya kare kansa ko ya nemi Gabon ɗin, shi ma ya zo ya zauna a yi program ɗin da shi, shi ma ya fito ya kare kansa. So don haka ni ban ga wani abu na ɓacin rai ko abin da mutane za su dinga cece-kuce a kan abin da Rakiya ta yi ba. Wannan ba daidai ba ne. Soyayya tana haɗa ka da mutumin da ba ka taɓa ganinsa ba. Ka ji kana son sa, kana ƙaunarsa, kuma har ka ƙara rayuwarka ba za ka haɗu da shi ba, wani ma har ya mutu. Soyayya za ta iya sawa kana son abu, ga shi kana kallonsa, kana tare da shi, kana rayuwa da shi a cikin unguwarku, amma ƙarshe a ce ba za a ba ka shi ba. Dole ka haƙura. So a irin wannan gaɓar ne mutum yake rasa wani tunani da wani abu. Ka ga mutum yana ta ƙarewa ka rasa menene yake damun mutum. Ba kome ne ba, abu ne na zuciya. Duk abin da yake mu'amala da zuciya da ƙwaƙwalwa abu ne wanda yake very critical abu. Ko aikin gwamnati za ku ga cewar mutumin da yake amfani da ƙwaƙwalwar shi, za ka ga yana samun pressure da mutumin da baya amfani da tunanin shi. To don haka soyayya da tunani take amfani da zuciya. Zuciya kuma ba ta fiye son abin da zai dame ta. Yanzu sai ta buga. So ni dai ban ga rashin daidai ba a abin da baiwar Allah nan ta yi. Kuma ban ga abin da zai zamanto a ce wai ba daidai ba ne ba. Da Allah al'umma a dinga ganewa. Idan kana so mu yadda da kai ko kina so mu yadda da ke cewar ba ta yi daidai ba, ke ma ki gwada soyayyar. In kin fita ƙalau, to sai mu yadda da ke.
ko in ka fita ƙalau sai mu yadda da kai. Amma wannan ba daidai ba ne mutane su fito su dinga challenge ɗinta. Ni ban ga da aibunta ba. Abin da yake ranta take faɗa kuma kowa ba ka hana shi faɗar abin da yake ransa.